wallahi ba sai hakkin wannan ƙauyukan ne ko babu billaci ko guda ba wani billaci gaskiya. To in aka karbi kuɗin aiki raba ake yi wannan dan wanda ya zo da kamar wanda yake garin su ya kawo aiki to idan aikin ya kai 500 ni ana ɗaya ban 110 ciki ko kuma a ban 70 shi kuma sai ya je ya ga mutanen shi sai su je su raba sai a je a rarrabe. To yanzu kaga ana cewa kowa ya san da cewa inda don aka aza kuɗi kowa ya san da cewa bandit na daji su ne ke aza so wannan ya nuna cewa hadda mutanen gari suna cikin waɗanda suke aza kuɗaɗe ma garuruwansu cewa a ba su. Kuskure ne babba gaskiya mun aikata kuma muna neman yafiya. Me ya sunanka? Jamilu Muhammad. Kai shekara ka nawa? 30. Wane ƙauye kake? Garan Maya, Anka Local Government. To gashi rundunar 'yan sanda ta kama ka. Gaskiya ne. Me ya faru aka kama ka aka kawo ka a nan hedikwatar rundunar 'yan sanda? Mun aikata ba daidai ba ne. Wanda muna azama ƙauyuka kuɗi alhali mu ba abin da muke da aiki da shi ba ƙauyuka ba mu da amma sai dai mu haɗa ta waya a ce mu ce a tura mana kuɗi a tura kuma a je a cire ta akawun mu je mu haɗu kuma mu karkasa kowa a bashi nashi haka muke ƙauye guda 5 haka muka yi. To kamar da kai da waye kuka yi wannan abun? Akwai Zayanu Barmo, akwai Sala Girkau, akwai Lawali Girkau, akwai Usman Abubakar Dan Baba, akwai kuma Hakimi Modi Tungamani. Shi hakimi ne? Hakimi ne. Na ina? Na Tungamani. To Tungamani na ɗaya daga cikin inda aka azama kuɗi ba. To kamar da wani ƙauye aka azama waɗannan kuɗaɗen? Girkau, Manya, Tungan Leru, Tungan Mani, Tungan Majima. To kama nawa kuka karɓa? Da yake akwai wayanda an ka karbi 250 irin kaman Tungan Mani 250 aka karba. To sai ina? Sai kuma Manya an karbi 570. Sai kuma ina? Sai kuma Girkau na ma'an shi miliyan 115. Sai kuma ina? Sai Tungan Majima 300. Sai kuma ina? Sai Moda 370. To su waɗannan kuɗin idan aka taya ake yi ana ba da su? Ta akawun ake turawa. Akawun lamba? Akawun lamba. A ba wai ana kawo wa da ido wani. Tunda mu ba za mu hito ba kaga ba za mu yadda a ga mu a ce mu bane. Ta akawun ne muke haɗawa sai a tura akawun sai a tura. Yan an ga tura sai wani ya je ya cire sai ya kira ya ce an cire sai a zo a raba. Wato dukkanin ku dai yan waɗannan ƙauyukan ne ko? A dukkan mu yan babu bihillaci ko guda. Ba wani bihillaci gaskiya. To in aka karbi kuɗin aiki raba ake yi wannan dan wanda ya zo da kamar wanda yake garin su ya kawo aiki to idan aikin ya kai 500 ni ana ɗaya ban 110 ciki ko kuma a ban 70 shi kuma sai ya je ya ga mutanen shi sai su je su raba sai a je a rarrabe. To yanzu kaga ana cewa